Wai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar da yadda kuka sani kullum ni ne naku Zahraddeen yaron masoya. Yaron masoya. Insha Allah wannan waka wadda na ta gasan nan insha Allah ta binta tana nan zuwa. Ko dan ba mu lokaci kaɗan insha Allah tana nan zuwa. Allah ya hada su rasta. Insha Allah. Rasta masu tana nan zuwa insha Allah. Akwai za ta fashe ga wannan lokacin insha Allah. Wannan za ta fi wancan daɗi insha Allah. Allah ne ya kasance tare da mu a can cikin Facebook ita ku rubuta yaron masoya. Yaron masoya. Tauraron ko kuma ku rubuta ku shiga Instagram ku rubuta yaron masoya tauraron. Allah ne ya biya yaron masoya. Wahid ka Afriki zai ma ya rajul khairat. Kai kuma wane ne? Bulbula Jamilu. Shi ne Shamu Shalle. Shamu Shalle na mu. Bulbula karra. Aure da fata ushe da yaro da masoya. Farin ciki muke a yau ga mu hanya. Tun baki ne na ce sai yayi baya. Duk abin da za ka yi ka sanya niyya. Kare da ka ce fa dole sai ka zuwa karya. Yara masoya na ku ne karfi shakku. Mugu mutum na ce fa bin yarda da shi ba. Duk abin da zai yi ba za ya gari ba. Uwarsa har ubansa bai damu da su ba. Allah rabu shi kawai so haka nan ba. Zai yi siyarsa can ba gari ba. Babu ruwansa tun da bai san hadari ba. Duk makiyinka bai so ya yi ma uzuri ba. Ɗan cikin uwa fa bai damu da shi ba. Ya raba su